Malin masu littafin suke cewa al-istifhamu wa adawatuhu al-hamzatu wa hal. Al-istifham tambaya. Asalin kalmar istifham faham shine asalin ta thulathi. Ziyadatul alif wa sin wa ta sune hurufu ziyada. Kuma idan al-alif wa sin wa ta suka shiga a cikin al-fi'l al-thulathi al-asl فمن معاني ما تدل عليه الطلب daga cikin ababen da suke nuna nema neman fahimta kaga neman fahimta shine tambayan kai kenan daga mai tita zaka ka fahimta qaraa istaqraa ay talab alqiraa fahima istafhama talaba an yafham tayaya ta hanyar tambaya so sai zama an sanya shi akan duk abin da ake tambaya tambaya ya take da kuma adawat da mai ake amfani don ayi tambaya harshen larabci ko kuma babi na daga cikin babu ba ko bayani na ilmul maani a cikin ilmul balagha kamar yadda suka saba tsarawa sun dauko al amthila na farko a anta al musafir am akhuka a an a mushtarin anta am ba'i a sha'iran zara'ta am qamha أراكبا أنت أم ماشيا أيوم الجمعة يستريح العمال أم يوم الأحد وانا يديدي دا تنبير دا وانا بالعربة نكوي ييما وانا ببن مالمي وانا ياسا ممثلة أهم ننسى نهجو أيو ألوكة نياكين amma ta yakin ariyaki takobi aka sare masa hannun sanan to kuma gashi babban malami majalisi yana bada karatu balaraban kauyen da yazo zauna yana kallon sa ya saurari karatun yaji sai ya ce inna kalamaka la yu'jibuni wa inna yadaka la turibuni zancen ka yana ban sha'awa yana bani mamaki ina jin lalle akwai alkhairi amma kuma hannunka yana samun kokanto barawo ne zai iya ma'anan ke fasarin kenan inna kalamaka la yu'jibuni wa inna yadaka la turibuni zancen kana bani sha'awa kuma mamaki amma hannunka kuma na samun kokanto kai tsaye sai gane me yake nufi sai ya ce ah to duba ka gani ai ai hiya shimal ba yamin ba sai shi balaraban kauye ya ce ai la adri a yamin yaqta'una am shimal na fata an fahimci abin da sanin ka wannan a yamin yaqta'una am shimal shi na ruwan shi shi da ya san an ce wasariqu sariqu tafaqqa wa idiyahu shin dama ne ake yankewa ko hagu yawa bai san cewa ashe dama ne ake fara yankewa ba inda ya ga daman to da shi ne sai ya dauka cewa eh lalle wannan ko barawo ne da ya tuba yace musu ai hagu ne diba ha gani shi bai sani ba dama ne kaga istifham din kenan a yamin yaqta'un am shimal arakiban ji'ta am mashiya a yawm al jum'ati yastarihu al ummal am yawm al ahad wannan firqa ta daya kenan sannan sai yasa yace mana ayasda'u adh-dhahabu ayasiru al ghamamu atataharraku al ardu hal ya'qilu al haywan هل يحس النبات هل يمن الجماد kaga a farko in muka lura zamu ga ya amfani da hamza alhamza wanda ake cewa hamzatul istifham a anta qulta lin nas tattakhiduni wa ummi ilahin min dunillah a anta almusafir am am mushtari ashairan arakiban a yawm aljum'ati duk alhamzat anan sana zo ma'ana da hamzatul wasl ayas da'u azhab shin zinari yana tsatsa ayasirul ghamam
shin girgije yana tafiya atataharraku al-ard shin kasa na girgizawa duk hamzatul wasl sai dai nan basu buƙaci an ba na cikon zance firqa ta uku kuma hal ya'qilu al-haywan shin dabba na hankali hal yuhissu an-nabat shin tsiri ko shuka na da naji suna da sensu a jikin su misali an taba suna ji hal yamnu al-jamad shin daskararran abu yana girma dutse misali ko makamancin abu sai suka ce mana al-bahthu al-jumalu as-sabiqa jami'uha al-jumalu as-sabiqati jami'uha tufidu al-istifham nan me matsayin jami'uha a nahwu الجمل السابقة الجمل السابقة جميعها الجمل السابقة جميعها الجمل السابقة kaga sabiqatu sifa ne na jumal don magana bata cika ba ana buƙatar ko ba haka ba jumlolin da suka gabata to me akan su sentence din bai cika ba ko jami'u ha dukkan su ayyo sentence ya cika ba sai sama khabar ba tufidu al-istifham jumla min al-fi'l wal-fa'il fi tufidu al-istifham ita ce fi mahalli khabar na mubtada al-jumal amma al-jumalu as-sabiqatu al-jumalu mubtada as-sabiqatu na'at na al-jumal ko kuma ace abin nan ta ƙara bayyanar da wanda ake nufi jami'uha sai zama badal ko badal na al-jumal din dukkan ta tufidu al-istifham tana bada fa'idar tambaya wa huwa kama ta'lam talabu al-ilmi bi shay'in lam yakun ma'luman min qabl abinda ake cewa al-istifham shine neman sani akan wani abu wanda bai zanto an san shi ba abinda baka sani ba shi kake tambaya wa adatuhu fi amthilati ta'ifatayn alif wa ba al-hamza an yi amfani da alhamza a cikin wato ta'ifa na farko da ta'ifa na biyu ta'ifa na alif da ta'ifa na ba a anta musafiru ko da ayasda al-dhahab wa fi amthilati ta'ifa jim a kuma ta'ifa ta jim an yi amfani da hal ya'qilu al-haywan wa nuridu huna an na'rifa al-farq bayna al بين العادتين ونعرف ونريد هنا ان نعرف الفرق بين العادتين يوا اما تذاكوا يا غنى وانا فايده انا سن فار سفر ما لا ونريد ان نعرف الفرق بين الاداتين في المعنى والاستعمال من اسم مغاني ميه بانبانشي تسكانين ادات دين غدا بيو ده الاستفهام ده هل او وجه معنى ده كما وجه ايكي يتي تدبر امثال الطائفه الف حيث اداه الاستفهام هي الهمزه تجد ان المتكلم في كل منها يعرف النسبه التي تضمنها الكلام اذا كاي لورا ده طائفه انا الف a inda akai amfani da hamzatul istifhami wajen tambaya zaka samu cewa mai magana a kowace daga cikin misalan ya san nisba ya san percentage na abin da yake magana akai ya san dangane akan abin da yake magana akai abin da yake magana akai ya san shi walakinahu yataraddadu bayna shay'ain sai dai yana kokanto ne akan guda abu biyu ne abin da yake magana akan shi ya san shi amma wanne ne tsakanin abun biyun shine yake kokanto
ويطلب تعيين أحدهما أبن ديكسو أعينا مدى لأنه في المثال الأول مثلا يعرف أن السفر واقع وأنه منصوب إلى واحد من اثنين المخاطب أو أخيه يا سنتي على اللي أني تفيا أما بيسمو هي يتفيا بشو وندا أكي ما مجانا كوكو لهم وانسى شيء سايتي أنت المسافر أم أخوك إن فتان فهمت يا سن سفر أما ميك يسن يغاني من هو المسافر كما الحديث ذي اليدين رضي الله عنه أقصرت صلاتنا أم نسيت سنة صلى الله عليه وسلم سيرك أبيو أمامكم هدو سيسلمي تكادا أينزو يا سنتي وللرك أبيو أما ميك يسن يغاني شن an saukar da wani sabon wahayi ne sallah mai raka'a hudu ta kuma biyu koko a shi manzo sallallahu alaihi wasallam ya manta ne shi yasa da manzo sallallahu alaihi wasallam ya bashi amsa yake cewa lalle ba a rage ta ba kuma ban manta ba ba a rage sallah ba kuma ban manta ba sai zulidin ne yace la budda li ahadihima dole ba makawa ko dai an yi wahayi ko kuma ka manta amma dai dan raka'a biyu tabbas na san raka'a biyu akai ya tambaye sahabbai hal saddaqtum bil yadayn suka ce eh sai ya tashi ya cika to kaga wannan yana nuna mai tambayar ya san an yi tafiya amma waye ya tafiya kai ne kai ko dan uwanka abin da yake son ya bayyana mana kenan fa huwa lidhalika la yatlubu ma'rifatan nisba wa innama yatlubu ma'rifatan mufrad anan ba wai yana nufin ya san menene danganan tambayar ba amma yana son ya san wane ne ya aikata abin da ake tambaya wa yantaziru min almas'ul an yu'ayyana lahu dhalika almufrad wa yadulluhu alayhi yana sauraron wanda aka tambaya ya ayyana masa mutumin da ya aikin kuma ya nuna wane ne walidhalika yakunu jawabuhu bitta'yin fayuqal lahu akhi mathalan saboda haka jawabi a irin wannan wurin ta'yini ne sai ya ce akhi a anta almusafiru am akhuka sai ya ce ana shikenan kaga ba sai ya ce anal musafiru ba wannan kuma ya kuma abinda suke ce marakakatul lisan tautology ko wato wa fi jawabi kaifa zaidun kun danin fa zaidun istughniya anhu idh urif a cikin ibnu malik sai mutum ya zo ce maka ya zaidu yake sai kace zaidu bai da lafiya bakai economizing word ba abin nan bakai tattalin arzikin magana ba ya zaidu yake lafiya lau shikenan ya zaidu yake bai da lafiya amma zaidu bai da lafiya kaga an wahalar da kai a antal musafiru am ahuka kai ne kai tafiya ko dan uwanka ana ba sai kace anal musafiru ba ko kuma akhi huwa al musafiru ina fata an fahimta shi yasa sai yace za a bada amsa ko dai ka ce akhi shikenan da ta'yini ko kuma ana in kai ne kai tafiya wa fil mithal athani ya'lamu as-sa'il anna wahidan min shay'ain ash-shira' aw al-bay' qad nusiba ila al-mukhatab fi'lan walakinahu mutaraddidun baynahuma fala yadri ahu shira' am al-bay' a misali na biyu mai tambaya ya tabbatar da lallai akwai magana ta ciniki amma abin da yake son ya gane yana taraddudi tsakanin su wane ne mai sayarwan waye mai sayi ba wai yana neman ya san menene ake yi ba domin sanannen abu ne a wajensa walakinahu yas'alu an mufradin wa yatlubu ta'yinahu yana son ya gane wane ne yayi aikin kuma yana son a ayyana masa walidha yujabu bi ta'yin fa yuqalu lahu fil jawabi ba'i saboda haka za a ayyana masa ne wajen amsa idan za a amsa masa sai a ce ni ne mai saidawa a mushtarin anta an ba'i shin kai saye ka zo ko ku sayarwa sai ka ce sayarwa kaga ba sai ka ce ni sayarwa na zo ba daga ji an san gwari ne kai ne mai saidawa misali mutum ya ganka a bakin shago shin kai ne mai shagon ko kai ma sai ka zo
ko dai kace ni ne mai shagon ko kuma sai nazo saboda haka tunda dai ya ganka a wajen ya san lalle akwai maganar ciniki ba wai maganar shi yake neman ya gane ba yace kuma wa hakaza yuqalu fi baqiyati amthilati ta'ifa alif haka nan za a fadi a wajen ash'iran zara'ata am kamha me zaka bada amsa kamhan in kana in kunta zara'ata kamhan na'am wa in kunta zara'ata sha'iran fataji sha'iran arakiban ji'ta am mashiya mashiya am rakiban ko a yawm aljum'ati yastarihu al'ummal am yawm al'ahad a Nigeria sai mu ce al'ahad ko a makka da irin su jamhuriyat misr al'arabiya sai a ce juma'a kaga ya danganta ga ina ne ake yin tambayar amma an san lalle akwai hutawa ga ma'aikata ko dai juma'a ko ranar lahadi to ko dai ke zamu zo nan gaba idan ya zama kila a cikin ababen da shi mai tambayar ya faɗi yana taraddudi kila shi ma ya kuskure ba juma'a bace ba lahadin bane kaga ya zama ya fita daga da'irar abin da ake magana a nan wa idza tadabbara tadabbarta المفرد المسؤول عنه في أمثلة هذه الطائفة وكذلك في كل مثال آخر يعرض لك وجدته دائما يأتي بعد الهمزة مباشرة سواء كان مسندا إليه كما في المثال الأول أم مسندا كما في الثاني أم مفعولا به كما في الثالث أم حالا كما في الرابع أم ظرفا كما في الخامس أم غير ذلك ووجدت له معادلا يذكر بعد ام كما ترى في الامثله اذا كيلورا الطائفه تفرق هر الى يوم مفردين da ake tambaya akan sa a cikin misalai na daifa ta farko a cikin kuma kowane misali wanda aka bijiro maka zaka same shi ko yaushe yana zuwa bayan alhamza ko dai yazo mubasharatan kai tsaye ya zama musnadan ya zuwa alhamza ta tambaya kamar yadda yake a misali na farko da yace mana a anta almusafiru kaga shi anta din shine mufradin da ake tambaya akan sa ya zo kai tsaye bayan alhamza ko kuma yazo yace musnadi an dangana shi ga wani abu kafin alhamza a mushtarin anta kaga mufradin ya zama yayi gaba musharin ya shiga tsakani yawa ko kuma ya zama maf'ulan bihi kamar yadda yake misali na uku ash'iran zara'ata kaga ai zara'ata mansubun ne ala annahu maf'ulan bihi azara asalin sa azara'ata sha'iran ko amma sai aka ce ash'iran zara'ata sorry sha'iran din ne ya zama maf'ulan bihi ash'iran zara'ata wa fi'il na madi zara'ata fa'ilinsa ad-damir na ta din da ke hade da shi shine matsayin fa'ili sha'iran kuma sai ya zama mansubi sai ya zama taqaddama al-maf'ul 'ala al-fi'l wa al-fa'il ko kuma ya zama hali kamar yadda ke misali na hudu arakiban ji'ita yani ji'ita hala kaunika rakiban ko ba haka ba ko kuma ya zama zarf kamar yadda yake a misali na biyar a yawmal jumu'ati kaga dai a anta kai tsaye mushtarin musnad sha'iran maf'ulan bihi rakiban hal yawmal jumu'ati zarf okay ko kuma ba haka ba ko kuma wani iri wa qad yuhzafu hadha al mu'adil yace sannan kuma idan ka duba gaba za ka ga akwai mu'adil din sa mu'adil shine abin da yake ma'ana daidai da shi in ba wannan ba wannan a antal musafiru am akhuka ko ba haka ba kai tafiya ko dan uwanka am akhuka shine mu'adil din sa a mushtarin anta am ba'i sai kai ko sayarwa shine mu'adil din mushtari sha'iran zara'ata am kamhan da alkama ko sha'ir tafiya kasa ko kuma a saman abun ha ranar juma'a ko ranar lahadi kowanne yana da mu'adil وقد يحذف هذا المعادل فتقول أأنت المسافر
zai iya yiwuwa kuma ka cire mu'adil din sai ka tambaye mutum a antal musafiru kai ne matafiyin kaga nan sai mutum ya ce ya amsa na'am ko kuma in ba kai wanda yake ce la bal akhi amma can an baka options ne guda biyu a antal musafiru am akhuka kenan ya halatta ayi haka kuma ya halatta a cire ya halatta kace ashairan zara'ata ba za ka ce am kamhan ba in ba sha'ir din bane sai ya ce maka kamhan ne arakiban ataita ko ji'ita a yawmul jum'ati yastarihu al-umal yace unzur ila amsalati ta'ifati ba haythu adat al-istifham hiya al-hamza aidan tajidu al-hal ala khilafi ma kanat fi amsalati ta'ifa alif فإن المتكلم هنا متردد بين ثبوت النسبة ونفيها فهو يجهلها ولذلك يسأل عنها ويطلب معرفتها إذن كدوبا أتكم مثالين طائفة تبيو أين أكي أنفاني دا حمزة الاستفهام أمز أين أبون تنبايا زاك سامو تيوى حال ياساب أما أبون دا أكي أدائفة ألف دو مما يمغنى أنام yana kokanto ne tsakanin tabbatar aikin ko kore shi samuwar abin da ake tambaya ko kuma babu shi wancan kuma ana tambaya ne akan wane ne yayi aikin amma an san an yi aikin fa huwa yajhaluha mai tambaya bai san abin wato tambayar da yake ba walidhalika yasalu anha wa yatlubu ma'rifataha saboda haka yake tambaya yake kuma neman sani fa fil mithal as-sadis mathalan yataraddadu al-mutakallimu bayna thubut as-sada lidh-dhahabi wa nafihi anhu mai tambaya yana tambaya a tsakanin tabbatar tsatsa ga zinare ko kuma korewar sa wa lidhalika yatlubu ma'rifata hadhihi an-nisba wa yakunu jawabuhu bi na'am in urida al-ithbat wa bi la in urida an-nahy an-nafi shi yasa amsa wannan yana tabbata ne da abu biyu da aka ce a yasda'u dhahabu shin zinari na tsatsa in eh ne sai kace na'am shikenan in kuma a'a ne sai kace la ina fata an fahimta idan da aka yi tambaya aka ce a yasirul ghamamu shin girgije na tafiya in eh ne na'am in kuma a'a sai ya zama la وإذا تأملت الأمثلة هنا لم تجد المسؤول عنه وهو النسبة معادلا إذن كيلا أكيدا تنبيو ينشد ومثالي نشد لنبكو لنتقص ذاها قا أبند أكي تنبيو أكن سبيل معادل معنى بأتي أيسدع الذهب أم يحرق با كو؟ بأباد أبشن با أيسير الغمام أم يكف في مكان واحد مثالي اتتحرك الارض ام لا تتحرك باب المعادل لا ومما تقدم ترى ان للهمزه استعمالين فتاره يطلب بها معرفه مفرد وتاره يطلب بها معرفه نسبه وتسمى معرفه المفرد تصورا ومعرفه النسبه تصديقا يتي تو دغنا زمو اي مغانه cewa ita hamzatul istifham hamzata alhamza ta tambaya a cikin harshen larabci ana amfani da ita amfani guda biyu wani lokaci ana amfani da ita domin a gane wane ne wanda yayi aiki a cikin mutum biyu wane ne wanda yayi aikin ba wai ana tambayar aikin ba aikin ya tabbata mai tambayar ya san an yi amma waye yayi tsakanin mutum biyu shine bai sani ba ko kuma wanne ne ba wanne ne ba cikin su bai sani ba ya tabbatar da an yi ciniki to amma waye mai kayan waye mai sai ya tabbatar da an yi tafiya amma wanne ne ya tafiya shi wanda ake magana ko dan uwansa wataratan yutlabu biha ma'rifatu nisba wani lokaci kuma ana son a tabbatar da shin abun haka yake ko ba haka yake ba shin zinari na tsatsa shi wanda yake tambayar bai sani ba ya taba sanin zinari na tsatsa shi kuma wanda ake tambaya masani ne na zinari to zai bada amsar eh zinari na tsatsa
misali zinari baya tsatsa kaga nan ana tambayar akan tsatsa akan aikin can kuma ana tambayar akan wayayi yabo unzur ila amsalati ta'ifati ha ko jim haythu adatu istifham hal تجد أن المتكلم في كل منها لا يتردد في معرفة مفرد من المفردات ولكنه متردد في معرفة النسبة فلا يدري أمثبتة هي أم منفية فهو يسأل عنها إذن كدوبة إن أكا أنفانيدا هل أنفانيدا إتوارين تنبايا ذاك ساموان دكي تنبايا أجكن كوئنا بايا كوكانتو أوجن سنن وهي أيكن amma shi kokantun sa akan aikin ne saboda haka yana tambaya shin aikin tabbatacce ne ko kuma korarren aiki ne yana tambaya akan aikin walidhalika yujabu bi na'am in urida al-ithbat saboda haka idan ana nufin tabbatar da abin da yake tambaya haka ne za a amsa masa da na'am wabila in urida an-nafi in kuma ba haka bane za a amsa masa da la walau annaka tatabba'ta jami' al-amthilati allati yastafhamu fiha بهل لوجدت المطلوب هو معرفة النسبة ليس غير إذن دك ذاك بيبي دك مثالي وإن أكا أنفاني ده هل وجن تنبيا ذاك غانو تشيوا للذي إن ده هل تكي أكا أنفاني ده وجن تنبيا تو أنا تنبياني أكام أبند أكي تنبيا أكي باوي وايبا دك إن ده تزو إن ده هل إن أكا حكا فهل إذن لا تكون إلا لطالب التصديق. نعم يتي فهل إذن لا تكون إلا لطلب التصديق ويمتنع معها ذكر المعارف نعم هل أنا أنفاني لإتني وجني من قسكتور أبند أكي سن أتبت دا قسكير سا سو داك باتها بكاتر معادل أتي هل كذا أم كذا با أين هكا سيدي إذن أنفاني دا همزة الاستفهام سيتي القواعد الاستفهام طلب العلم بشيء لم يكن معلوما من قبل ابن اكي جمع الاستفهام شيني نيمي علمي اكن ابن ده بي زما ان سان شي با كافن اي تنبيا وله ادوات كثيره ينادى واتو ادوات حروف حكم ابابن ده اكي امفاني ده سوجن تنبيا ده يوا منها الهمزه وهل daga cikin su akwai alhamza sannan kuma akwai hal يطلب بالهمزه احد امرين duk inda aka yi amfani da alhamza wajen tambaya kaga wannan yana taimakawa kwarai domin mutum ya gane nassi daga lokacin da duk kaga an amfani da alhamza to abinda idan ka zai kokari ya fahimta
idan akwai mu'adil ko ko babu mu'adil to kuma in an yi amfani da alhamza yana zama an yi amfani da ita ne don abu guda biyu na daya at-tasawwur wa huwa idrak al-mufrad wato ya zama tambaya ce ta tasawuri tasawurin kokarin gane wane ne mutumin wane ne individual din da yake aikin wane ne aikin ya fada ma mutum ya tabbatar da an yi aikin amma wane ne cikin wadanda yake mu magana wanda yayi wa fi hadhihi al-hal ta'ti al-hamzatu matluwatan bil mas'uli anhu wa yudhkaru lahu fil ghalib mu'adilun ba'da a irin wannan halin shi mas'ul abinda ake tambaya akan sa zai zo biye yana biye da ita alhamzar kuma a lokacin za a ambata masa za a tambayan masa galibi sorry za a ambata masa galibi mu'adil kaza ne ko kaza ne tare da halaccin rashin ambaton mu'adil din na biyu at-tasdiq ana amfani da hamzatul wasli wajen tambaya ta neman gaskatarwa wa huwa idrakun nisbati ana kokarin a tabbatar da menene nisbar abinda ake tambaya akai menene wato tabbacin faruwar abinda ake tambaya akai wa fi hadhihi al-hal yamtani'u dhikru al-mu'adil amma in ana neman wato a gane tabbacin abin ne to ba za a ambaci mu'adil ba kenan daga lokacin da kaga an ambaci mu'adil to ana tambaya ne akan al-mufrad idan aka amfani da al-hamzatul istifham ba ambaci mu'adil ba kenan ana tambaya ne akan nisba kaga wannan wani wato jari ne mai tsada wanda zai taimake ka wajen fassara nusus al-Qur'an da kuma fahimtar nassi na hadisi da zance na larabawa da waƙoƙin su duk inda kaga al-hamzatul abuna istifham an yi amfani da ita wajen tambaya an ambaci mu'adil wanda yake shi kuma zuwa bayan am to ka tabbatar da kawai mufrad ake nema waye cikin su idan kuma kaga ba mu'adil to ka gane cewa lalle tasdiqi ne ana neman a gane nisbar aikin domin shi wanda yake tambaya bai sani ba yutlabu bi hal at-tasdiqu laysa ghayr ita kuma hal ba abinda ake amfani da ita wajen tambaya sai tasdiqi gaskatuwa shin zinari na tsatsa ko baya yi misali sorry a misalin shin dabba na hankali ko ba ta yi ba wai ana nufin a ce ana son a gane mufradi bane a hakikanin abinda ake son a tabbatar hankali menene nisbar hankali a cikin dabba menene nisbar ji na hissi a cikin shuka menene nisba ta girma a jikin diskararren abu wa yamtani'u ma hadhikru al-mu'adil idan an yi amfani da hal to ba za a ambaci mu'adil ba wannan ya dauki hal da kuma alhamza ya fara magana akan su a gaba zai mana magana akan baqiyatul istifham da kuma yadda su kuma ake amfani da su a tsari na harshen larabci wanda kuma tasirin su zai fito a cikin al-ma'ani na ilmul balagha na'am wanda ke bukatar alwallah sai ya yi hu a kan yi zama mai sauƙi